Wasu muhimman dalilai da Hukumar Shari'a ta Jihar Bauchi ta bayar kan dalilinta na ɗage muhawara da Sheikh Idris kan zargin munana kalamai. Hukumar Shari'ar Musulunci ta Jihar Bauchi ta yi ƙarin haske a kan dalilin ɗage zaman tattaunawa da ta shirya da Sheikh Idris Abdulaziz, wanda ake zargi da munanan kalamai akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tun farko a yau Asabar ne dai hukumar ta shirya gudanar da muhawara da malamin addinin Musulunci, sai dai sa'o'i kafin lokacin sai ga wata sanarwa da ke cewa an ɗaga zaman. Ana dai zargin fitaccen malamin ne da furta kalaman cewa baya buƙatar taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abinda mafi yawan mutane ke gani munanan lafazi ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lamarin dai ya janyo muhawara mai zafi da kace na ce har da a tsakanin malaman addinin Musulunci da ke arewacin Najeriya, inda wasu suka fara kiraye-kirayen lallai hukumomi su ɗauki mataki a kan shi. Mustapha Baba Ilela, shugaban Hukumar Shari'ar Musulunci ta Jihar Bauchi, ya ce abin da ya sa suka ɗage zaman shi ne a bayar da dama ga malamin da kuma sauran malaman da za su yi muhawarar, har ma da hukumomi duk su shirya da lokacin da ake so za a yi wani zama da wani malami domin a tuntuɓe shi bisa ga bayanan da ya yi. Ana buƙatar ka yi wani tsari na musamman na yadda za ka ba wa mutum dama ya faɗi haƙiƙanin abin da yake nufi, in ji Malam Mustapha, inda ya ƙara da cewa matakin kuma zai ba da dama a samu malamai sanannu kuma ƙwararru a fannin da ake magana a kai. To wannan ya sababba lokacin da aka sa akan yau za a yi da sauran shirye-shirye da kuma wasu dalilai da suka sa muka ga dacewar a ɗaga zuwa wani lokaci, a cewar Mustapha. Komai yana buƙatar tsari, yadda za a tsara wurin da za a yi zaman yana da kyau mu samar da irin abubuwan da ake buƙata don wanda za a yi irin wannan zaman da shi ba zama ne irin titi ba, a cewar shi. Malam Mustapha Baba Ilela yana nanata cewa ba don Sheikh Idris Abdulaziz dutsen shi suka ɗage zaman a ranar Asabar ɗin nan ba, sun yi hakan ne don kowane ɓangare ya shirya. Zama ne da ke buƙatar a yi tsari da ba da tsaro ga kowane ɓangare, in ji Malam Mustapha Baba Ilela. Ba zama ne kawai da za a je a yi kamar a bakin titi ba. Akwai buƙatar mu ba da tsari, mu ba shi kariya, a cewar shugaban Hukumar Shari'a ta Jihar Bauchi. Haka zalika su ma malaman sai an tanadi wurin da zai ba da damar a ba su tsaro da kariya don gudanar da zaman cikin kwanciyar hankali. Ya ƙara da cewa a ranar 10 ga watan Yulin shekarar ta 2021 gwamnatin Kano ta shirya irin wannan muƙabalar da Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara a jihar. An dai zargi malamin na Kano ne da furta kalaman saɓo akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abin da ya janyo daga bisani aka gurfanar da shi a gaban kotu.